Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahul hamd fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun, يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. amma ba'du yan uwa masu albarka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na azkarul qur'aniyya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirat, mutane bayi daga cikin bayan Allah masu yawan ambaton Allah da yawa, maza masu yawan ambaton Allah da yawa mata. Allah muna roƙon ka samu a cikin bayinka masu yawan ambatonka. Wannan aya ta yi umarni da yawan ambaton Allah. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya musulunta. Da zai tafi sai ce ya Rasulullahi, ina so in tsaya tare da kai in ƙara fahimta addini, ko akwai wannan damar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai damar. Ya zauna a cikin sahabbai ashabu sifa masu zama a cikin masallaci, ya ɗauki wasu kwanuka da Allah ya so ya ɗauka a cikin zama tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su bata a gare shi, don ya fahimci wato ƙarin shari'o'i na musulunci. Lokacin da zamansa ya ƙare yana son zai tafi, sai ya ce ya Rasulallahi, inna shara'i al-islam qad kathurat alayya, allimni shay'an atashabbasu bihi. Ya annabi, shari'o'in musulunci sun yawa gare ni, ga manyan shekaru, sai in ji an ce wannan, in ji an ce wannan, in ji an ce wannan. Ya annabin Allah, ka koya mana wani abu, ka karantar da ni wani abu da zan kankame shi in rike shi, ya zamo shi ne makwafin abubuwan nan da na ji da yawa na kasa rikewa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan to idan haka ne, la ya zalu lisanuka rataban fi dhikrillah, kada harshen ka ya gushe yana danyace shatab a cikin yawan ambaton Allah. Harshen ka ya zamo kana ci gaba da yawan ambaton Allah a cikin al'amari, kowane hali kana yawan ambaton Allah, kana wato a cuɗanyuwa da shi. Yan uwa masu albarka, Allah ya taimaki mutum fa ya zama harshen shi ya saba da ambaton Allah, ba ƙaramin al'amari bane ba. Domin abin da mutum yake yawan yi, za ka ga idan wani tashin hankali ya fuskance shi, shi zai yi. Shi ya sanya hatta ranar ajali za ka ga mutane da mala'ikan mutuwa ya zo musu, wani sabon gani da ba su taɓa yin gani irin wannan ba, wata sabuwar halitta da su a ganin halitta irin wannan ba, wata rana da ba su taɓa ganin rana irin wannan ba, wani tashin hankalin da ba su taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. To da sun ga irin wannan, za su ambaci Allah ne, saboda shi suka saba ambata. Haka idan wani hatsari ya kama su, za ka ga za su ci gaba da ambaton Allah ne, don shi suka saba ambata. Waɗansu mutane za ka ga idan wani abu ya faru, wal iyadu billahi, kamar mota ta ƙwace, wani yanayin hatsari zai faru, sai ka ga da yake bakin ya saba da ambaton Allah, to ambaton Allah za su yi. Wani kuma sai ka ji wasu kalmomi yake faɗa wanda ba su dace ba a irin wannan hali a faɗe su, saboda ba ambaton Allah a bakin. Ga mutum wani abu zai faru ma don ambaton Allah don samun sauki, sai ka je na kai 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 kai, ko ya kama ihu, ko ya kama sunan wanda ke tuka motar, ko ya kama sunan wani wanda abin ke da alaka da shi, sai ga don kama sunan Allah da yawan ambaton Allah, sai ga bai samu nasarar ambaton Allah ba, balantana a samu saukin abin. To haka ma yana juyawa ya ga mala'ikan mutuwa ƙashenta, kuma don ka ji ya ambaci sunan Allah da irin ambaton da ya saba da shi, ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah, ko kuma la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko duk wani nau'in ambaton Allah da mala'ikun nan da suka zo karɓar rayuwa ce su gane cewa wannan bawan Allah ne na kwarai, ya saba da ambaton Allah, sai ka ga ya samu sauƙi ta dalilin haka. Don haka ambaton Allah nan abu ne da ya kamata mu koya ma rayuwarmu shi, abu ne da ya kamata mu saba da shi, kuma mu nemi taimakon Allah akan sabawa da shi da cuɗanyuwa da shi. Allah ya ba mu iko, Allah ta'ala shi ya salama na haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.